Sheikh Isa Fantami a church. Na ga ana ta yin maganganu daban-daban kowa yana kokarin ya doje ma gaskiyan. Ni kuma kun san ban iya ganin gaskiya in doje mata ba fa. In bai maka daɗi ba duk abin da zaka yi ka yi. Wanda kana ga zaka iya yi. First thing first. Sheikh Isa Fantami musulmi ne. In fact, malami ne a addinin musulunci. Abu na farko da ya kamata ka sani ba Krista bane. Ba za ka expecting nashi ya san ka'idojin cikin church ba. Yau idan ka je masallacin da shi Sheikh Isa Fantami yake shine shugaba a wurin. Duk abin da ya ce maka ka yi a wurin shi za ka yi, shi zai gaya maka ka'idojin masallacin da kuma ka'idojin addininsa wanda ya ce a yi, kuma shi za ka bi. The same thing yadda ya zo cocin nan, mutanen da suke cocin su za su gaya mishi abin da zai yi, inda zai saya, yadda zai yi magana, ka'idojin yadda wurin yake da kuma ka'idojin addinin. Idan ya ga ba zai iya ba sai ya tafi ya bari. Balantane ma kowa ya riga da ya san shi, mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san me yake, duk abin da aka ce mishi ya yi na tabbata zai yi. So ku daina ɗaukar laifi kuna sawa a kan shi, bayi da laifi ko guda ɗaya a wurin nan. Mutumin nan ba Kirista ba ne, bayi da laifi, bai san yadda abin yake ba. Hawan shi kan bagadi da hawa kan bagadi ba laifinsa ba ne, duk da bai siya directly a kan altar ɗin ba, amma hawan shi kan stage wurin ma bai kamata ya hau ba, amma laifin waye ne, ba laifin shi ba ne. Akwai mutane a wurin wanda ya kamata su gaya mishi a kasan nan in ya siya a kasa, ba sai ya hau kan stage wurin bagadin nan ba. In ya siya a kasan nan da mic yake magana ba da baki ba, balle ku ce sai yayi ihu. In yayi magana ba wanda ba zai ji ba. Ba wanda ba zai ji ba. Amma an doke shi an sa shi a sama kuma kun zo kuna bashi laifi. Me laifin sa? Kun san wanda suka yi laifin amma ba za ku sa musu laifin ba. Kuna doje. See, let's learn to take responsibility for your mistake, for our mistakes. Haka lokacin da wancan akuyan, mene sunan akuyan nan da yake yawuce banza a kauyukan nan, aka ga hoton shi ya je akan bagadi ya rike Bible yana zagin addinin Kristanci, yana zagin Bible din kuma ya rike Bible din hannu akan bagadi. Kuna bashi laifi, ba laifin su bane. Ku blaming din shugabannin church din, pastor, ga pastor a sai a gefen sa a wurin. Ku bashi laifin. Ku sa mishi laifin akai. Idan ba ku so ku samu laifin a pastor a laifi akai, sai ku shiru ku bar maganan gabaki daya. Amma ba maganan kuna doddoje ma gaskiya, kuna doddoje ma it doesn't make sense. Mutumin nan ba Christ, you don't expect him to know what to do there. Gaya mishi za a yi. Kan stage ma bai kamata ya hau wurin ba. Kai a cikin Christians ma a church akwai there are certain people wanda ma ba a barin su ma su hau kan stage din nan ga waɗanda suka san asalin amfanin wurin. Amma ku zo kuna ba laifin me yayi? Ya sani ne? An ce mishi ya hauro ya haura, ina laifin shi. Bai da laifi. Kan wurin ma bai kamata ya hau balantane ma bakin wurin altar din, duk da bai siya directly a jikin bakin kan altar din ba, amma bai kamata ya hau wurin ba. But an gaya mishi, that is the question. Ba gaya mishi ba, kuna ta sa mishi laifi a kai, laifi me yayi? Mutumin nan mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san me yake yi. In an gaya masa zai yi duk abin da ka'idan da aka gaya masa zai yi. So ku daina dojin ɗin gaskiya, in ba ku so ku faɗi asalin da gaskiya yake, ku bugi bakin hancin ku bar maganan gaba ɗaya ku yi shiru a kai. Amma ku zo kuna ta ɗaukar laifi kuna sa masa me laifin shi a wurin. Yadda yau in ka je masallacin da yake karkashin wannan bawan Allah, shi zai gaya maka ka'idojin wurin abin da za ka yi. Kai ma tun da ya zo, kai da ka gaya mishi abin da zai yi, kuma na tabbata zai yi biyayya da shi. Wancan akuyan ma shi ma lokacin haka kuka ta riga mai suna akuyan can, wancan akuyan da kuka kiran shi wa da ma shakani kowa kuka kiran wancan abun. Shi ma haka lokacin ai ba laifin shi bane, laifin wa'inda suke in charge na church din. Su ne za ku sa musu laifi a kai. Idan ba ku so ku sa musu laifi, kuna kokarin kunyansu ne ko kuna me, sai ku bar maganan simple a wuce wurin. Ka'idojin nan akwai ka'idoji, kun san shi ba ku san shi ba. An karya, wanda ya karya shi za a sa mishi laifi a kai. Idan ba za a sa ba sai a yi shiru da maganan, amma ba a ɗauki laifin a sa akan wanda bai san komai a kai ba. It doesn't work like that. Learn to take responsibility akan duk wani abin da in ya kai an yi mistake a kai.